الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد أن وما سجرما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا قارب وديا الله تبارك وتعالى مجرما لوككا ودرايد دمو إزوا وانا وتعمي تارن البركة watan Ramadan watan alqur'ani mai girma watan azumi muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da wannan ni'ima da yi mana to kamar yadda aka saba a masallatayen mu na wannan ƙasa Najeriya mai tarin albarka da ake zama na aibitan alqur'ani mai girma to mu ma wannan shekaran a wannan masallaci insha Allah a karfe 4 da rabi zuwa 5 da rabi har 6 abin da ya saukaka zamu dinga zama domin tunatar da juna da kuma bayyana wa juna ma'anonin abin da ya sara daga cikin littafin Allah mai girma to yau zamu soma ne da ayoyin azumi wanda ke cikin suratul baqara in Allah ta'ala ya rayar da mu zuwa gobe za mu tashi inda mu kwana a wancan shekara hikimar hakan shine tunatar da mu ga baki daya kadan daga cikin dokokin abin da ya shafi wannan wata da kuma wato dada lura da ka'idodi da Allah tabaraka wa ta'ala shi fada da kansa ga wannan wata mai tarin albarka da wannan ne za mu tashi akan aya ta 183 suratul baqara ayoyin za mu karanta su ne a gurguje saboda suna da yawa kuma mu kare wannan bayanan a yau domin gobe insha Allah mu tashi a gaban da mu kwana a wancan shekara a'udhu billahi minash shaitanir rajim يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون to kamar yadda muka ambata wannan aya ta 183 a cikin suratul baqara wacce ita baqara ita ce aya a sura ta 2 a jerin karatun alqur'ani daga fatiha sai ita wannan aya kai tsaye Allah ta'ala ya kira bayin sa mu'minai da cewa ya ayyuhal ladina amanu ya ku wa'anda suka yi imani ko kuma ya ku wa'anda suka yi imani wato wannan kira ba kowa ne aka kira ba kira ne na musamman ga bayin Allah tabaraka wa ta'ala wanda suke da imani shi yasa sahabbai a zamanin su idan an fara aya da irin wannan kira sukan yi addu'a ta musamman na cewa ya Allah ka sa mu cikin wanda ka kira domin keɓantattun bayi aka kira ba kowa da kowa ba shi yasa wasu lokutan zaka ji Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu ana nufin kowa da kowa cikin 'ya'yan adam da musulmi har da kafiri wasu lokutan kuma Allah ta'ala ya kira annabawa zaɓaɓɓun bayansa ya yi wa nabi wani lokaci kuma ya kira kafirai kul ya yul kafirun to amma idan an yi wannan kira na masu imani ana fata duk wanda ya ji wannan kira ya zanto cikinsu wajen aiki ba wajen rayawa cewa shi yana da imani ba to Allah ta'ala ya sanya mu ga baki ɗaya cikin wanda aka kira a wannan aya da kuma ire-iren wannan aya wanda suke da yawa a cikin alkur'ani to galibi da aka yi wannan kira umurni za a bayar ko hani cikin alaman mutum yana cikin wa'anda aka kira shine ya bi wannan umurnin ko kuma ya hanu da wannan hanin sai Allah ta'ala ce kutiba alaikum siyam kutiba a harshe na larabci na malamai na wato ainihin usulul fiqh suna cewa kutiba ma'anansa furida duk inda ya zo a cikin alqur'ani abin da yake nufi an farlanta wannan abin da ake kira a kayansa wato ba zaɓi ba ne an farlanta wa mutum dole ya bayar da zaɓi sai dai wa'anda kuma shari'a
ta kebance su da larura kamar da zamu ji a wannan ayoyin da ke biye. Kutiba alaikum siyam, an farlanta azumi ko kuma an wajabta azumi a kanku. Asiyamu wato kamewa ne aslan a larabci, amma a shari'a ta ibada shine mutun ya kame daga ci da sha da jima'i tun ketowan wato ainin alfijir zuwa faduwar rana. Wannan ko ba a Ramadan ba haka ka'ida take, amma nan Ramadan ganin cewa farilla ne to tsare shi yafi tsare kowane irin azumi. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama idan aka wajabta wannan azumin akan al'umomi wacce suka gabace ku, kenan ba mu bane farkon wanda aka dora mu azumi. Mutanen Annabi Dawud alayhi salatu wasalam sun yi azumi, shi karan kansa ya azumi, yana azumin kwana daya ya huta kwana daya. Sifofin azumin magabata yana babbanta da namu, amma suna daukan suna iri guda. Annabi Isa alayhi salatu wasalam shi ma ya yi azumi, annaba dukkanin su sun yi azumi, domin ɗaya ne daga cikin wato manyan ibadu wanda ke kusantar da bawa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa hadisai suka zo masu yawa akan fallan yin azumi da kuma kwadaitar da yin azumi. Ba su kirguwa wanda aka rawaito na idan mutum ya azumi yana da falala kaza. Daga ciki shine hadisin da ke nuna an yafe mutum duk zulubin da ya aikata idan ya yi azumin Ramalana sa'annan kuma ya tsuwan Ramalana. Duk hadisin sun tabbata daga Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi azumin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, to za a gafarta masa zunubansa. Hadisin kuma ya inganta daga Buhari da Muslim. Haka nan wanda ya tsaye wandan Ramalan, Ramalana wato sallan tarawih ko sallan tahajjud ko ya hada duka, shi ma za a gafarta masa dukkan zunubansa. Sa'annan yana da kofa ta musamman na shiga aljanna gobe kiyama ar-rayyan. Sa'annan duk wanda ya azumi ko ba Ramalan bane ana nisantar da fuskansa daga wutan jahannama tsawon khalifa 70. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta to an kusantar da shi ga aljanna. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a hadisin nan da ya inganta na cewa kullu amalu ibn adam lahu illa sam illa sawmu fa huwa li wa ana ujzi bi. Dukkan ayyuka dan adam ke yi na ibada nashi ne, ba ce azumi. Allah ta'ala ce wannan nawa ne, ni kadai na san abin da zan biya wanda ya azumi. To wannan hadisin kadai ya ishi daukaka ga masu azumi na mutum ya tsare azuminsa, kare lalata wannan azumin ko da riya ko da abubuwan da ke bata shi. To ba mu bane farau, al'umomi gabadin mu sun yi, sun kuma rabauta da abin da ake nufi da yin azumi. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, ko kwa samu takawa. Wannan shine maksudin azumi. Wannan aya tana daga cikin manyan ayoyin Alkur'ani wadda ta cika da balaga cikakka, da umurnin kira, da umurnin abin da za a yi, da abin da ya sa aka ce a yi shi, duk a cikin aya ɗaya. Domin kada mutane su ɗauka abu ne mai wahala, ana so a wahala da su, sai Allah ta'ala ce mun ɗora muku azumin ne ba don kowa ba, sai don karan kanku domin ku samu takawa. Wanda shi ne mafi girman abin da ɗan adam zai guzuri da shi zuwa gobe kiyama. Babu abin da mutum zai tafi da shi lahira ya zamanto guzuri mai amfani wanda ya fi takawa, jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala da kuma bin dokokinsa. Shi yasa malamai suka yi ta fassara takawa tun zamanin sahabbai har tabi'ina zuwa yau. Amma abin da zaka fi ɗauka mafi karanci shine mutum ya bi duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi, ya yi duk abin da Allah ta'ala ya hana mutum ya hannu shi ya takawa. Wanda duk ya dace da wannan to ya samu takawa. Dukkan ibada ko da aka ce a yi, duk ibada da zikiri da istighfari da azumi da sallah da zakka da dukkan abin da ka san Allah ta'ala ce ya ce a yi shi, ya bada umarni a yi shi ne domin a samu takawa. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane ku bautata ma ubangijinku
duk abinda ake cewa dangin bauta ya shiga ku kuma ji tsoron sa wanda shi ya halice ku kuma abinda yasa yayin umurce ku da ku ibada shine ku cimma burin takawa ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun ya ku yan adam ku bauta wa ubangijin ku wanda shi ya halice ku da wanda suke gabanin ku amma abinda ake so daga wajen ku daga wannan ibadan ku samu takawa tsoron Allah shi yasa a haji ma takawa ne wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa ku guzuri in za ku tafi aikin amma dai ku sani cewa takawan nan shi ake bukata shi yasa mutum zai ibadan dan Allah ba dan wani ba kuma ya dinga hararo Allah a yayin da yake yi har ya cimma wannan buri na takawa har kuma wato ainihin ya kai ga samun daraja mai girma shine shiga aljanna Allah tabaraka wa ta'ala ya gadar da mu gabaki ɗayan mu da sauran musulmai gabaki ɗaya at-taqwa. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, we give special thanks to Allah the Most High, who in his infinite mercies extends our lives to witness the first day of Ramadan 1438 years after the hijrah of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. As it is part of the practice in this mosque and many others across the nation is to conduct the Ramadan tafsir at this period. As far as this mosque is concerned, the tafsir program inshallah will be coming to your way every day until the end of the month from the hour of 4 to 5:30 by the special grace of Allah. We thank Allah the Most High for giving us this golden opportunity and giving us ability to serve Him. As you can remember, we stopped at the end of Surah An-Nur last year. However, today we are going through the verses that discuss fasting so as to remind ourselves on some rulings of fasting, and inshallah tomorrow we are going to continue from where we stopped. Verse 183 of Surah Al-Baqarah is the first verse that discusses fasting in the surah. Allah the Most High says, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. O you who have believed, kutiba alaykumus siyam. Fasting has been made compulsory upon you. Ya ayyuhalladhina amanu, as scholars said, is a special call addressed to a special category of people. Allah the Most High made so many calls to draw the attention of different categories of people in the glorious Quran, and this is one of them. It is directed to special category of people. In some verses of the Quran, Allah the Most High directed this type of call to the mankind in general by saying, Ya ayyuhan nasu, O you mankind. In other places, Allah the Most High directed the call even to those who disbelieve by saying, Qul ya ayyuhal kafirun, say, O you unbelievers. However, this one is specific to those who declare that Allah is the only one worthy of being worshipped and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. So whenever this call is made, anywhere you see it in the glorious Quran, it is either followed by a command to do or to avoid or to stay away from a particular thing. Whosoever accepts the call and implement its content has indeed attained success. So in this regard, after calling this category of people, those who believe, then Allah says, Kutiba alaykum siyam, kutiba bima'ana furidha. Whenever
This word appears in the Quran. In most cases, it refers to furida. That is, that thing has been made compulsory, mandatory on you. What has been made compulsory on us in this regard is as-siyam. Fasting has been made compulsory on us, kama kutiba ala alladhina min qablikum, as it was made mandatory on the generations that came before you, la'allakum tattaqun, perhaps you may attain piety. Then as-siyam, as scholars define it, is abstinence from eating and drinking and sexual intercourse from dawn to sunset with an intention of serving Allah the Most High. So this is the command being given to us in this verse, so as to be among those who do observe fasting for the sake of Allah the Most High. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, it has been made compulsory just as it was made compulsory on those generations that came before you. This means that it is not the only the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that have been charged to observe fasting. Rather, the generations that came before us have observed fasting. All the messengers who came before our noble messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam did observe fasting. We have been informed of the fasting of Dawood alayhi salatu wasalam, who used to fast on every other day, meaning he fasts today, tomorrow he breaks, next tomorrow he fasts. That's what the Prophet sallallahu alaihi wasallam described as the best type of fasting. Therefore, Allah the Most High ordains fasting on us, and we are not the first ummah, or we are not the only ummah on whom fasting was made compulsory. Other generations who came before us did fast. Therefore, it is nothing new. It is nothing that we cannot observe. If others can do, what more of the ummah of the Prophet sallallahu alayhi wasallam? La'allakum tattaquna. The reason and the wisdom behind making fasting compulsory on us, it is for our own benefit. Not for any benefit going back to Allah the Most High, but rather for us to benefit in order to attain taqwa, the highest form of attainment. Whoever achieves taqwa, then he has succeeded in achieving whatever is needed by a servant of Allah in this world and the hereafter. There is no way one can earn paradise without having taqwa. That is why taqwa has been defined by scholars, right from the predecessors to the followers, that the summary of its meaning is that for one to obey Allah the Most High and to stay away from all the prohibitions of Allah the Most High. With this, one will achieve best from his fasting, just as the Prophet ﷺ mentioned the superiority, the virtues of fasting, such as attainment of forgiveness, by saying, whosoever stood in the nights of Ramadan in Taraweeh, in Tahajjud, his past sins have been forgiven. Whosoever passed the month of Ramadan, his sins, his previous sins have been forgiven. He also mentioned that all acts of worship being dedicated by human being to Allah the Most High, they all belong to him, except for fasting. Allah says, it belongs to me, and it is me who knows how to reward someone who observes fasting. This exclusively informs us how fasting is special, what it attracts in terms of reward from Allah the Most High. Therefore, that is why we have been commanded to fast. Not only fasting, other acts of worship also are being or have been ordained towards attaining, with the target of attaining taqwa. Hajj also leads to attainment of taqwa. All other acts of worship leads to attainment of taqwa. Therefore, we ask Allah the Most High to grant us success and to give us taqwa. Ayyaman ma'dudat,
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون الله تعالى أيام معدودات وأن كان يوديك باس ديوا كدن كاغا تبتشن هكا yanzu ana cewa yau ne 1 ga watan Ramadan amma kafin ka ankara za ga an riga an yi 10 an yi 20 har an fara dani karshe wasu mu za su samu yadda aka yi wancan azumin da su amma yanzu babu shi da an yi hakuri an yi cikin ibada ta yi wannan kade ma sai kai mutun aljanna shi yasa mu da muke raye dama ce mu yi azumin nan kamar ba za mu maimaita shi ba don babu wanda ya san ko zai kai shekara na gaba Allah ya sauƙaƙi azumi yayi mai sauki yace ayyamul madudat ɗan kwanuka ne kalilan kadan dan ya sauƙaƙa mana shi kar mu tsorata da shi idan kai sai ka ga riga kai wanda bai ba kuma sai ka daren yayi bai ba zunubi na jiransa Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana shi yace kwanuka ne kadan ba su da yawa da Allah ya ga dama sai ce mu yi azumi shekara ba hutawa ba da zakai dole sai kai da ya ga dama sai ce wata 6 irin na Annabi Dawud alaihi salatu ko ya ce wata 3 dole sai mutun yayi amma sai ce wata 1 kacal kuma a wayannan kwanukan kadan na wata 1 za a baka ladan kai wata 10 kana azumi duk wani karin sauki ne saboda duk ana kwadaitar da mu mu dai mu shiga aljanna Allah bai san mu autan jahannama sai dai ko idan mun ki wanda duk yake kuma shikenan kaga shi ya jawo kansa ladan wata 10 za a ba duk wanda ya Ramadan ko da 29 aka yi za a bashi ladan yayi wata 10 yana azumi idan kuma ya bi da kwana 6 a Shawwal wanda shi ma kenan sau 10 kaga kwana 60 kenan shi ma na shekara ya cika duk sauki aka yi mana ayyamul ma'dudat kwanuka ne kadan faman kana minkum maridan duk da a kara mana wasu wani saukin sai Allah ta'ala ce duk wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya au ala safarin ko matafi fa iddatun min ayamin ukhar shi ma an bar wani rangumin na musamman cewa ya biya wannan azumin a wasu kwanuka na daban ba a lokacin da yake cikin rashin lafiyan ba ba a lokacin da yake matafi ba kaga shi ma wani sauki ne shi yasa addinin musulunci addini ne mai sauki ba ya da wahala addini yusuf addini yana da sauki babu wani abu na musulunci wanda za a ce addini ne ka samu wanda ya san shi ma bayani ka ji wahalarsa duka sauki ne musamman kuma wannan azumi da Allah tabaraka wataala ya farlanta akan mu mutun ya rama a kwanuka na kadan amma shi kalima ta maridan mara lafiya kada mutun kawai daga ya dan ji ciwon kai karfe 9 ko karfe 10 ko karfe 11 rana ko kuma dan yi tsananin rana ba a yi ruwa ranan ba ya kare azumin sai ce ai shi ma abai da lafiya ana nufin rashin lafiya na hakika wanda likita zai ce maka a ba za ka yi azumi ko kuma kai karan kanka ka san cewa wannan ciwon da kake ji ba za ka yi azumi ba ba waskiya mutun zai ba kawai da ya ji tsananin azumi sai ya sha ruwa ya ce an ce a tafsiri ma an ce mara lafiya wani lokaci rashin cin abincin da rashin abincin sha din yakan dan kawo dan sauyawa na jiki da dan ciwon kai dan rauni da sauransu domin awa mutun tarbiya ya san irin abinda wadansu suke sha na gwale-gwale waye da ba su da abinda za su ci da abinda za su sha to haka ba ciwo ne kawai wanda mutun ya ga dama ba a ciwo ne wanda ko dai likita ne yace idan mutun yayi azumin za a samu jinkirin waraka ko kuma zai ƙara ciwo ko kuma za a samu sauki ba iya ilimin sa to wannan mutun sai ya aje azumi ba gwaninta ne ba kuma mutun yace dole a sai yayi haka nan matafi shi ma amar rangwame matakar tafiyan ta kai wato ainihin abinda ake wa kasar misali mutum zai je Kaduna ko zai je Kano ko zai je Calabar ko Lagos ko zai je Sokoto ko Maiduguri zai iya wato koda da mota ne zai iya wato ainihin shan ruwa abin nan daga baya ya cika ya biya abinda wato ainihin ya rasa
wal ladina yatikunahu fidyatun ta'amu miskin, ga wa'anda shi sa an samu tafsiri daban-daban guda biyu a wannan bangare na wannan aya. Wasu malamai suna cewa ga wa'anda suke shan wahala wajen yin azumin fidyatun, to sai su yi fansa, wato sai su ciyar ta'amu miskin, su ciyar da miskini a kullum, sai su ciyar da miskini ga masu shan wahala a cikin yin wato ainihin azumi, su hukuncinsu shine ciyarwa. Wannan shine tafsiri na wasu daga cikin maluma, amma wasu maluma cewa suka yi a'a, wannan shashi na wannan aya a lokacin da ba a farlanta azumi ala tilas bane, aka ba mutane zaɓi, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun, ga wanda za su iya azumin, yutiqu shine abinda zaka iya, ba abinda ba zaka iya ba, za su iya yin azumin amma an ba su zaɓi su ciyar da miskini, sai ka ƙi yin azumin a farkon azumi, sai ka ci da miskini da ƙarfinka da komanka da lafiyanka ba tafiya ka. Wannan shine mafi dacewan tafsiri ga wannan shashi bisa tafsirin manya-manyan malamai wanda suka gabata cewa lokacin an ba mutane zaɓi ne ba a riga aka farlanta shi ba, kamar yadda ayar da ta biyo wannan za ta goge hukuncin wato ainihin ba wa mutum zaɓi. Ta yi wani kuma ya ce a'a, to ai ga wata aya da aka karanta can wacce ta farlanta, wancan aya da ta farlanta ita ke tabbatar da aya da ta biyo wannan a hukunci, amma ita wannan aya ta ba wa mutane ne zaɓi na ko mutum ya yi ko mutum ya ciyar. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu, duk wanda ya yi tatawwi wato ya yi nafila, ya yi abinda wato ainihin zai kawo mashi ƙarin lada, to shi ya fi alkhairi a gare shi. To shi ma wannan shashin ya kasu kashi biyu ma'anarsa. Ma'ana ta farko ita ce ga waɗannan da suka ce zaɓi ne, malaman da suka farin jaya da cewa zaɓi aka ba mutum, suka ce to duk da zaɓin ne aka ba shi, idan ya yi azumin sa'an nan kuma ya ciyar ya haɗa duka biyu, to wannan shi ya fi a gare shi. Sa'annan duk da cikin ma'anar bayaninsu suka ce duk da zaɓi ne, idan mutum kuma ya zaɓi ciyarwan sai ya ciyar da mutum biyu maimakon ya ci da mutum ɗaya, shi ma fa huwa khairun lahu, duk dai magana ce ta mutum ya ƙara ciyarwa musamman a watan azumi. Faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu, duk wanda ya zaɓi wato ƙarin alkhairi shi ne haɗa azumin da ciyarwan, ko kuma ya ciyar kuma ya ciyar, bai cin bai azumin ba, duk zai samu wato ainihin ladansa. Da wannan malamai ke cewa duk wanda aka ba su zaɓin ciyarwa, misali tsoffi wanda tsufa ya sa ba za su yi azumi ba, to su ciyar da abinci mai kyau hada ƙari, ko kuma wanda ciwo ta riga ta riske shi kuma ana ganin ciwon ba na warkewa ne ba, to shi ma ya ciyar kuma ya ciyarwan shi ma hada ƙari. Faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu, wa anta sumu khairun lakum, amma ku yi azumi shi ya fi muku. Wannan ke tabbatar da zaɓin da malamai suka ce zaɓi aka ba mutum, shi wannan gaba na aya yana ƙarfafa wancan ma'ana na cewa ku yi azumin shi ya fi alkhairi a gare ku, ba ku ciyar ba. Tun a lokacin zaɓin mutum ya yi azumin shi ya fi ba ya ciyar ɗin ba. Duk da wannan ma'ana yana da yalwa, shi ne duk mai yin azumi yana samun ƙarin lafiya fiye da wanda baya azumi. Duk mai yin azumi ba ma na Ramadan ba, idan da zaka dage kana azumi a sati sau biyu, sai kafi wanda ke cika ciki kwana bakwai ɗin nan, sai kafi shi lafiya. Kuma shi wanda zai kwantar da kai inda shi ne, sai an sa shi a ambulance ya rasa inda hankalinsa yake, saboda na'urorin jikinsa wanda ke markaɗa abincin kullum suna cikin hidima, ba su da hutawa. Shi yasa yan Turawa ma wanda ba su yarda da Qur'ani ba, suna bibiyan Alƙur'ani, suna karanta abubuwan da aka ce a yi, daga cikin abin da suka binciko akwai azumi yana ƙara wa mutum lafiya. Akwai wani likita ba musulmi ne ba a ɗaya daga cikin asibitocinmu na wannan birnin tarayya, wanda tijo wanda ya wuce 60 ya zo wajensa, ya auna ciwonsa, ya ce to kai sa'a
duk abin da ake auna kana samun nasara. Ina jin kana yin azumi, yace ina yi duk alamis da litinin na azumi, yace wannan shekara ba ta muku, to ka tsaya akai. Amma shi ba musulmi ne ba, yace ni fage na kulawa ne da tsaffi wanda suka kai 70-80 nan ni nai kware. To cikin abin da ke taimaka musu da karfi su rage cika cikin su, saboda na'urar wanda suke aikin masu riga sun gaji, tuni sun gaji, saboda ka dora musu nauyi da na karin nauyi yana jawo karin wahal da su cikin wato ciwo cikin da ke fuskantar wa'annan wanda shekarun su ya gabata. Shi yasa duk abinda Allah ta'ala ya ce mu yi akwai hikima a ciki. Wa anta sumu khairul lakum, a duk lokacin da ka zabi kai azumi wanda shari'a ta yarda shi yafi karka yi. Idan aka ce kai azumi ran 13-14 ga watan sama, yin sa shi yafi karka yi. In aka ce kai Arafa baka je aikin haji ba, yin sa shi yafi karka yi. In kuma aka ce kana Arafa karka yi azumi, ka ci abinci, cin abincin shi yafi maka akan kai rigima ka ce za ka yi azumi kana Arafa. Sai ka je wajen kaga jama'a ka san cewa cin abinci yana taimakawa wani lokaci marar lafiya, wani lokaci baka ci abinci ba sai ka zama kamar marar lafiya. To duk inda shari'a ta ce kai azumi, to yin shi yafi. Duk inda ce ka bari, to barin kuma shi ne shi yafi. In kuntum ta'lamuna, da kuna da sani, da kuna da sani, da za ku gane cewa azumi yana haifar da alkhairai masu yawa. Ga wanda yake azumin bil haqqi, a gidansa ana samun ragin wato ainihin cin abinci da ake yi, ana samun tattalin arziki yana karuwa wanda za a samu a bama waɗansu. Amma waɗansu yanzu duk abin da ba a ci da rana ba sai an biya shi, an tara zogale, an tara gyaɗa, duk abin da a gani sai an ajiye, sai an rama wannan ranar da ba a ci ba. Idan ku aka soma sahur sai ladan ya kira sallah kafin a daina, wato abincin nan na ranar da ba a ci ba sai an kasa shi biyu, a cinye shi da magariba kuma a sake cinye shi. Sai ga mutum yana azumi amma baya da kuzari, saboda ya wato ya dora ma kansa abin da ba zai iya ba na abinci, da kuma hikiman cewa wai dan kar azumi ya wahala shi. To kuma azumi ya fi wahala wanda suke ci su yi ta ci hawuya a lokacin suhur, ko kuma da an kira sallah ya yi ta fama sai ka samu sallar tarawih sai dai mimmike kafa amma ba zai zo ba, sai an ji mama ina mu. To in Allah ya so ba zai nasu ba, la ina su ba sai dai gobe. Shi yasa mutum ya rage cin abincin ya bi a sannu, in ma har zai ce zanto yana dan abin kadan, kare zanto ya wahala ya wahala cikinsa. Having made fasting compulsory on the ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then now Allah made it specific, how long are we going to spend observing fasting? Allah says it is but for few days. It is not for the whole year. If Allah wishes, He can say we should fast for the whole year and we must do it. It is not for 6 months, that is half of the year, as Dawood alayhi salatu wasalam used to observe, but it is ayyam ma'dudat, it is for few days. Just 1 month in the month of Ramadan, either 30 or 29 days. Whatever is the case, even if it is 29, Allah the Most High will give you the reward complete. And by observing that fasting of 30 days, you are going to have a reward like someone who observed the month, who observed 10 month fasting. Then if you observe 6 days in Shawwal, then you have the reward of someone who spent the whole year fasting. This is a special reward given to the Ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So despite the fact that it is for specific days, not for the whole year, still within those specific days, covering 1 month of Ramadan, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا, whosoever among you happens to be sick, أو على suffering, or he happened to be on a journey, a traveler, فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرٍ, then it is permissible for him to break fast and then make it up in some other days after the month of Ramadan. This indicates that Allah the Most High is not interested in punishing us
rather he makes everything easy for us. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا for a sick person whose sickness defies fasting, meaning he cannot be able to observe fasting with that sickness, then it is permissible for him to take treatment, to eat and drink freely in Ramadan until he gets his recovery. However, normal or simple headache, for example, as a result of hunger, or as a result before the fasting becomes before you become used to the fasting, then you say, either have said bankana marida, so I am sick, therefore you go and eat, this one is not permissible. If it is real sickness that you cannot fast, then you are given this permission. Or ala suffering, if you happen to be on a journey that fulfills the conditions mentioned by fuqaha, the jurist, then you can break fast. Maybe from Abuja to Kaduna, Kano, Lagos, or this type of distance, then if you feel you cannot fast, you are free to break, and then you make up the exact number after the month of Ramadan. Min ayyam fa'idatun min ayyamin ukhra. Wa 'ala alladhina yutiqunahu. However, for those who can observe the fasting, yutiqunahu with difficulty. They can fast, but with difficulty. Let's say like an old man or a woman, for them, fidyatun miskin. Their own is to give ransom, to feed a poor person in lieu of the fasting. So it is difficult for them to observe fasting. Therefore, since they cannot, what replaces fasting in their own case is for them to be feeding, because Allah did not make it compulsory for them to be observing the fasting while they are very weak. However, in another interpretation of the verse, those who can do it with difficulty but they still observe, it is better for them that. But in another interpretation, it indicates that these statement was made before fasting was made compulsory. So it was a kind of optional. He who want to fast, let him fast. He who want to break, let him break. But however, even that time, Allah the Most High said that he who fast is better for him. فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا. But for those who volunteer to do acts of righteousness or acts of goodness, فَهُوَ خَيْرُ اللَّهِ, then it is better for them. For one to fast, for one to feed, and to give quality food, then Allah the Most High that say that is better. So whatever you do, and also do more with an intention of serving Allah, making servants of Allah subhanahu wa ta'ala happy, then that will attract additional reward for you. وَأَنْتَ صُومُ خَيْرٌ لَكُمْ. However, Allah says, for you to observe fast, خَيْرٌ لَكُمْ is better for you. إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, if you really know. That's why it has been discovered this time around scientifically in the medical field that sawm, that is fasting, has some medical implications. For he who fasts, his health will improve. He will be free from so many illness, because fasting do cure illnesses, and it gives rest to your digestive organs. With this, it increases you in health. In kuntum ta'lamun, if you know, then you should observe what Allah the Most High ordains of observing fasting, and also observing even voluntary ones. May Allah help us. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم
la'allakum tashkurun. To Allah tabaaraka wa ta'ala yace wannan wata na Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a cikin sa ne Allah ta'ala ya saukar da alqurani, huda hudan linnasi, shiriya ne ga mutane. Wannan alqur'anin da muke karantawa Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ne a wannan wata mai alfarma. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da shi ne a dare wato na alqadr, wanda shi ne daren nan da yafi wato ainihin wata dubu wajen wato daraja da daukaka da girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da alqur'ani ne a dare mai albarka. To malamai suka ce wannan sauka da aka yi a dunkule an yi shi ne daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, inda akwai wato gini kamar Kaaba yadda muke zaga wannan gida a ban kasa, haka su ma mala'iku suke zagawa a can. A dunkule aka saukar da shi gabaki daya a Baitul Izza daga Lauhul Mahfuz, inda a Lauhul Mahfuz shi ne littafin da Allah ya rubuta komai da zai faru a ciki, to Qur'ani ma yana ciki. Sai aka saukar da shi gaba daya a dare daya fi Lailatul Qadr. Amma daga Baitul Izza Allah ta'ala ya dinga saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato kadan kadan har tsawon shekara 23. Wannan shi ke sa ka fahimci fasarar Alqur'ani da tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan kace an saukar da shi shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, a watan Ramadan aka saukar da alqurani, to zaka samu ayoyin an saukar da su wasu wurin ba a Ramadan ba, ko mutane suna raye aka saukar. To shi sa tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ƙarfafa fasara wanda shine daidai. An saukar da shi a dunkule gaba ɗaya kamar yadda wannan aya ta ambata, sa'annan kuma an saukar da shi sauka na biyu zuwa duniyar mu ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Wa'inda aka saukar a Makka su ake cewa Makkiya, wa'inda aka saukar a Madina su ake cewa Madaniya. Shi sa malamai suka ce to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaura ya tafi Madina, ai ya zo Makka aikin haji. To wa'inda aka saukar a lokacin ba me za a wa'innan su kuma me za a ce da su? Su ma ana ce da su Madaniya, domin abin da ya raba na Makka da Madina shine hijirar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ba a ƙwaryar Makka aka saukar ba, ko da a kewayen Makka ne ana ce ma wannan suran ko wannan ayan Makkiya, ko ko da ba a cikin Madina ne aka saukar ba, indai bayan hijira ne ana ce wannan suran ko wannan ayan Madaniya. Alqur'ani shiriya ne duk wanda ya bi, kaji anan sai Allah ta'ala ce linnasi, gaba ɗayan mutane ma Allah ta'ala ya ambata. Malamai masu zurfafa fasara suka ce idan da kafiri wanda bai yarda da alqur'ani ba zai dinga jin umarnin da ke ciki da hani yana bin su, to zai samu sauki a rayuwarsa. Idan ka zo karɓan bashi a wajensa sai ya ɗauko qur'ani na turanci, sai ce gashi nan a cikin qur'ani an ce in za a yi bashi a rubuta. Yawwa, in an rubuta a nemo shaidu guda biyu maza. Yawwa, idan ba maza a nemo mata biyu na miji ɗaya a rubuta. A rubuta ranar mayarwa, duk a rubuta. In ba ka son bashi to ka tafi, in kuma kana son bashi sai an bi wannan ka'ida. Kaga zai samu sauki, ba za a cuce shi ba. Amma kai da kai imani da Qur'anin baka yadda ba, ka zo wani abokinka ya zo ka ce aminanka ne, kuna business tare, ka bashi miliyan 10, aka zo aka shiga recession, ba kuɗi, shi ma kwangilansa sun kafe, komai ya tsaya cak, ka zo ka ce ina kuɗi na, zai ce a yau wani kuɗi ka bani? Haba wani yanzu tsakanina da kai, ce a babu, ba maganan kuɗi ka kai da kai, kowa yana fama da kansa ne yanzu. Sai a ta rigima, a ta rantsuwa, ya ɗauki lawaya, ka ɗauki lawaya, a je a ta turanci, Allah kaɗai zai iya fidda ku. Amma wanda ya rubuta ga shaidu ga komai da komai, takarda kawai zai ɗauko ya nuna ma lawaya, a je a ta turancin da gaske, dole sai ka biya shi. Shi sa Qur'ani littafi ne na shari'a wanda komai ya ma bayaninsa. Kar ka sha giya dan zai bata maka huhun cikinka, kar ka sha ƙwayoyi dan zai rikita maka ƙwaƙwalwanka, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, duka waɗannan tun a duniya shari'a ne na ka samu sauki. Da kafiri zai ɗauka ba zai sha ƙwaya ba, ba zai sha giya ba, ba zai yi zina ba, ba zai kaza ba, sai ya samu sauki. Sai dai in an je can ya gaya musu
amma anan sai ya samu sauki abuwa da dama. Shi yasa wasu lokuta idan kace mutane Qur'ani ya hana gaza, ah wannan wannan dan zannin addini. Yanzu ka je jami kaga yadda masu tuka mota suke kwasan kwalban whisky kafin su hau tuka mota, ga mutum 70 dan Najeriya a cikin mota, mutum ɗaya ya sha yayi tatil da ƙyar ma ake tura shi Allah lalaba shi har ya hau kan sigari ya je kashe mutane. Ya kashe ɗan Najeriya in kai magana sai a ce ah shari'a compliance ba a san shari'a, gwamma an ja mutu ɗin a hanya. Ai ga masu ƴan sandan tsaro na hanya abin nan kusa da masallaci, da za ka ce to dai a daina shan giya, duk wanda aka kama shi da warin giya a hukunta shi, in dai yana kan sigari sai a ce maka ah ba a san shari'a. To shikenan ai ta mutuwa. Hanyoyi mara kyau su kashe mutane, ƴan giya ma su kashe mutane. Abin takaici shine kai baka sha giyan ba, shi ya sha zai labuta maka a rasa inda za a yi. To duk abin da Allah ta'ala ce kada a yi, in dai ka bi shi da kyau sai ka gane Allah ta'ala yana nufin ka ne da alkhairi, ba yana nufin ka ne da mugunta. Haka irin su ƙarya, irin su zalunci, irin su fashi, duk waɗannan abubuwan ga baki ɗaya sai ka samu Allah ta'ala ce ya hana su, domin ya zamanto shiriya ga mutane su yi rayuwa mai sauƙi ba wahala. Irin su sata duka, ya sai ka samu a masallaci an yi sata abin takaici. Ko lokaci ka samu wanda ya satin da gemunsa, kaga ba ya daɗa lalacewa. To shi sa duk abin da Allah ta'ala ce kada a yi, to in an kula da shi to babu shakka za a samu sauki, tun anan idan an je kuma sai abin ya daɗa ƙaruwa. Allah ta'ala ce wa bayyinati minal huda, sa'annan hujjoji ne masu ƙarfi na daga shari'a, za a ce ga hujjan kaza kar ka yi shi, ga hujjan kaza kar ka yi shi, ga hikiman kaza kar ka yi shi, ga hikiman kaza ka yi shi. Masu hankali da sun ji sai su ce wannan abin haka abin yake. Kaga yin cutuka da aka yi ta yi na kanjamau da sauransu, ai duk zinace-zinace ke kawo shi. Maimakon abin zinan sai aka ce ga koronar roba, ɗan adam kenan, ana fiddo shi yana shiga dole. Ga koronar roba yanzu aka ji ana ta fama, ana kashe kuɗi da yawa akan ciwon kanjamau. Amma sai ga matasa sun ƙara jami'a masu ƙarfi da jini da sha'awa, sai aka yi musu koronar roba, mata a basu, maza ma su a basu. To kaga abin da ake ciki kenan. To Allah ta'ala duk abin da ya hana to akwai dalilin hana shi. Wal furqan, kuma Qur'anin nan yana da rarrabewa, yana rarrabe tsakanin halal da haram, abin da ke da fa'ida da abin da bai da fa'ida, duk Qur'ani yana bayaninsa. Shi yasa Allah ta'ala ce a bi Qur'ani ya zamanto shari'a ga mutane. Wannan littafin da aka saukar ba wai na karantawa ne a Ramadan kaɗai ba, Allah ya saukar da shi ne mu musulmai mu bi shi. Mu bi shi a gidajenmu, mu bi shi a kasuwanninmu, kar mu zalunci mutane wajen sayar musu ko saya. Duka Qur'ani ya yi wannan bayani. Kai kar ka cuci wani, shi ma kar ya cuce ka, me yafi wannan daɗi? Haka nan a kotu a ɗauko shi a amfani da shi, ba a yi ta zabga Turanci. A ɗauko shi a ce to ya wane, ka yi fashi, shi kenan sai alkali ya ce ga shi hukuncin shi. Wane ka yi sata, wancan kin yi sata, asariku wa sarika tufaqtahu aydiyahu ma jazaa'an bima kasabana kalan, sai yanke hannayensu, ba wani wata wata, ba dogon Turanci. Da an rage barayi a Najeriya, ah to kaga makwabcin ga yanke hannunsa na dama, to kai ba dole ka yi hatara ba. To amma ya yi sata, ya kwasa da daloli da wawaye duka, an zo ana ta Turanci an sake shi. To shi yasa Qur'ani littafi ne wanda yake baya yarda tashin hankali ko da zaman lafiya ne a ciki a cikinsa. Kuma har da wanda ba musulmi ba an bayi zaman lafiya a cikin Alƙur'ani mai girma, domin idan ka cuce shi Qur'ani ya yi bayanin kar ka yarda ka taɓa shi. Kana musulmi kar ka cuce wanda ba musulmi ba, ko da ku kuke mulki kar ka cuce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya zalunci zulmi, wanda ya kashe azzumi ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Zulmi shine kafirin da ke zaune cikin musulmai a ƙarƙashin jagorancin musulmai, musulmai suke jagoranci da Alƙur'ani, ba dama a cuce shi, ba dama a zalunce shi, ba dama a kashe shi. Haka ne? Saboda haka ya ba mu kowa dama. Amma yanzu da kayan maganin Qur'ani za a ce ai wannan ɗan tashin hankali ne, baya son zaman lafiya. To ba gashi zaman lafiya nan an kasa samunsa ba, an bi Turanci, abin ya gagara. Allah ya sauke.
dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wasaizon 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0808255599 ko kuwa akan 0808365639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited.